Ni ɗan ko. Daga ina kake? Daga nan kasuwar ƙauye na kira kai. Amma me yasa kake tura mashin din naka? Wallahi mai ne ya ƙare. To da yake a nan ɗin akwai wani mai ɗan ɗure haka. To ina sa in na sa galan ɗaya insha Allah ya kai ni can hayin ciro ma nake. Amma ina kullum mashin din? Zan kai ɗaya kuma tsohon mashin. Ai ina zuwa nan jikin ɗorawa na faka shi na kwance ɗan buhu na haidai in je can inda nake kasuwanci. Kana ɗan kasuwa amma za ka ajiye mashin ka ajiye mashin ka je ka ci kasuwa haka dawo kan hankalin ka ce. Wannan tsohon mashin wa zai ɗauke shi? Me a cikin gonkace ba? Ka rikitai ne fa kawai ba wani abin nan bane fa a cikin ranka. Allah dan ka rikitai ne ka ji nan buhun bai da ko nauyi ranka Allah ce yake ka. Kai, zage mun abin da kake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kidnapper. Kai dai wallahi tallahi ba kinafa bane. Kai ni fa bari in faɗa ma gaskiya ni barawo ne kawai. Masu garkuwa da mutane. Wallahi ya arka ni barawo ne zuriya. Barawo ne ba wani mis. Kai to idan kai barawo ne to dan fashi da makami ne. Tsakanina da Allah ni zuriyan barawo ne ba wani mis dan rafta ne. Barawan kaji ne haka da takalma a bakin masallaci. Ya kai ni wannan ita ce sata da na fara yi mai tsokarar kai. Wallahi tallahi ba kayana bane. Ya akai aka samu makamai a cikin kayanka? Wallahi ranka rike ba kayana bane ka rufa min asiri. Ka rufa min asiri. Kai dama irin ku muke nema. Na shara oba da mun samu irin wa'anda muke so. Ba ta garin waɗanda suka hana ƙasar zama lafiya. Ga ɗaya nan ga shugaban su nan muna tare da shi. Oba yanzu nan za mu zo da shi. Ka obza. Don ku kwashe mana exhibit ɗin. Dan Allah dan Annabi ko an kai ni a rubuta iya suna na barawo. A'a yo ai wannan bincike da tabbatar. Da girman ka da komai. Da girman ka da komai. Ya ga kinan yanzu nan za mu saka shi a mota. Hada min exhibit. Oba yanzu a cikin. It's all right.